Subhanallahi la fami kuna ga baiwa Allah ga Sudan ce da a cikin garin Masar, cikin Egypt, garin Cairo an kai wanga bala'i. An ka kashe musu iya mai wata goma. 10 mois, la petite fille a 10 mois seulement. Le gars égyptien l'avait tué, l'avait agressé, ensuite il a tué. Dan Misira ya kamu yarinya ga ya shaƙe mata wuya, yayi mata ban san me an kai ba cikin ɗaki. Allah ɗaya sa abin da ya ma yarinya ga karama. Ya matse mata wuya sai da ya kashe yarinya ga. Yassa ta cikin wannan kwando kamar na livrer wannan da masu sai da abinci suke sa katon nan kes in nan, ashe yassa yarinya ciki. Ita uwar tana kwana baiwa Allah, tana jin kwana. Yarinya tana da ya sai yarinya ta ce ma uwa, sun ka ce ma uwar ta Maryam din, sunan matan Maryam. Ta ce ma mamma za mu taya wasa ƙasa mu da, za mu taya mu yi wasa mu da abokan ƴan Larabawan kwa, ƴan ƙananan yara kwa, daman suna zan wasa tsakanin juna. Haka nan uwar ta dan kwanta, to ba ta nan da jin kwana sosai, tana kwana ba ta nan kamar kwanan bainan da yi kuwa, ashe dai yarinya diyar ta za ta mutuwa ikon Allah. Ko da ta taso sai ta tambayi yatta, ta ce ina kaunaki karama, ta ce ta aza ko kun doke ta ne kuwa mamma. Ta ce ina, ta tashi ta rikice tana neman diyarta wata 10. Ta rikice tana neman diyarta. Mijinta ya hito da aiki, zai hawowa a sansayar. Ko da zai hawo a sansayar, to a sansayar gudan sai yayi bloke bai abun gaba. Wani yana buga yana ce a bude mai asansar yayi bloke. Ashe makashin yarinyar na a cikin asansar in ya sa yarinyar karama cikin kondom nan, kondo na kama sai da abinci. Ashe zai na ya tudda yarinyar na, kuma uban yarinyar da an ka kashe mai diya na ya taimaka mai. Ya kira ya ce mai ya tsaya kirayo gardin ya zo ya bude wannan asansar da ya laki. Ya bude shi, ashe ya tai ko da uban ya yana hawa sai uwar ta ce mai ina babu lahiya, ba su ga yarinya su ba diyar su mai wata 10 ɗan karaman ba su gane ta ba. Yace kamar kaka ba a gane ta, an kai ta sun kai ta bubuga daki cikin imeblolin suna ga dan Allah ba su gane musu yarinya ba. Ashe voisin in su na fas etage 13e in fas in su, ita matar tana ce ma mijinta wallahi ga wuta kunne take, ita tana ji kamar diyarta tana nan. Yana ce a'a ina, suna bubbuga ba a budewa, ampul kuma yana kunne ba a budewa, suna bubbuga ba a budewa. An ka tai sun ka ji da kuma suna nema sun ka dawo, ko da sun ka dawo sun ka ga ɗakin gidan kuma ampul yana kashe. Sai uwar ta ce sai da nace maka na akwai mutane, akwai mutun ciki, kana ce min babu. Ko da ashe an ka diba sun ka jido ƙasa cikin ƴan share-sharen nan, sai ya ga riga irin ta diyar shi da jini. Ko da sun ka diba diyar su ta, ashe an shaƙe ta yarinya ƴan wata 10. ɗan Egypt ya kashe yarinya Sudan. Larabawa ba ku da imani wallahi. Aran ma haikai te ne misalan zarmiki ni ga aini aran di Egypt rano ina haiwa wote Egypt kerra nya fono gono Sudan inganda kurnyo igonda izihin ka diya bi ne magare su, izihin Kano gisi afa ikaina kan gonda handu waino gase ko kikaina ingano larabi zo wi ka ana wi ni bai nyawonu babo koy goyno nyawo mu inganda zankaino go fuyan kul nyawo zanka a izinka wai boryanno izfane nyawo sai a igo koy fore inganda kel larabi zai ginga fore Sudani ziyanno kul nyawo ne to problem sino im koy go fore kul nyawo go girbi zanga girbo sigite asigita sai kwa kula tunka ka atunka kagar agi fore ana izo bero ha ane man gani kaina kan gonda handu waya man gana go ane amandiya amil aran kaga za mamma amil aran nazano mamma ane amana za atullakale furkin ra
ashe ivoisin inga nona kokiya za akwai atasi samu taraifu wal ifuno apri ana kote ana wi ana dan keso di raki ga te livraison zanga kesa din ki ga hauru ne rara ibn bataini an dan sakura sak bandaran ga bai sak faso yanno an dan ara inga mo babo kokiya babo kan bu afun gobo ago ka kula goma a sansar fa kan gosi gwe ago iguga karkar akwale ashe dai izo kan gobuno arogo koi ga furfi sora koi na arogo karkar imkafira sai a sansero kwale kul aroki ne izo wi boda no ana faba ana sai am kai am koi garin yake am kaga fir a sansero akwai garin yafi an firi ingo to karam no kul wando na sai wallahi ba ni sinu iri izo irman diya kan gonda hando irman diya ane mata irman diya igo so bai kar immeuble chaque maison kan go immeuble ra igo so bai kar ingo wando ane voisin wona ampulo godenta ane borgo neo il faut que irm kar neo iri izo su genno ane a borkul sino igo dai krai sig salan yega zumbuka kai ikaben iya ige ikadi ampulo fu ampulo asigidi abu inwi ane kale ne nsi boren gara ai go kinsi boren gara ne mai yadda ashe ivoisin won pokiya de ga kota anabi izumbugan da no ki zumbugan da igu sherche igo keke woranu kul babo go fi zora aran di video no go da sirkile video na da tauya kuwa kula adi kokiya izo wani kwayo zango kurgara ikadi kokiya ina kota gumi handu wai izinu larabi zo egyptian wi handu wai dimantirasi sintarai handu wai matkan sai da mijin ya tai police the post the police yace musu diye shi ta bace il faut que a nemi diyan wai sun kace mishi no wai diya wata goma yace mu polisa da Allah su nema mata diye shi wai su kace mishi no il faut que yayi 24 il faut que yayi rana guda sai an kwana guda in ba ga diye su shiga wai bi dan yarinya ha wai quelqu'un babu koi poste de police a porté plainte a mandi izo imkaga izo keki wai kul police gana sai no il faut que amte girfo 24 heures gini mfur ko kiya keke wura ha handu wai izi wai quelqu'un après ikaga di buye wono wai ka suma ifo no wane menene wanga abu sai da an ka zo an ka kashe yarinya wai da sun ka zo dama yawanci no Allah ya samu gani Allah ya taimaka mata baiwa Allah sai tana kuka Allah ya maida muku alheri Allah ya dabje su da Allah la fami ku tashi mutum mi sallah na zahabu wa salli ala nubriye da Allah ya kirmu ko gingar naman ce la fami je vous love je vous tam je vous Allah ya kare diyan mu Allah ya kare kannan mu da ƴan ku zan kiyaye diyan ku dan Allah wo ginga aran izai hagoi nan kulkan arango duk inda kuke ku zan kiyaye diyanku wallahi il faut protéger vos enfants s'il vous plaît la famille merci beaucoup mon petit